babamı ise ake tsoron cutan coronavirus aka nan zuwa makaranta. An hana ku zuwa makaranta kuma bayan duk cutan ma ƙarya ce. Ke da kata? Da mutum. Wa ya gaya miki ƙarya ne? An wannan cuta ta coronavirus akwai ta duk duniya da gaske akwai ta. To akwai ta mu mai hada mu da ita. Mai hada mu da ita? Abarki ji, bude kunnuwanki da kyau kiji. Wannan cuta ba wanda ta bari. Bata bar bature ba, bata bar balarabe ba, bata bar bakin fata ba. Tana iya kama talaka, tana iya kama mai kudi. Kowa tana iya kama. Kawai tsakaninka da wannan cuta shi ne kawai ka kiyaye abin da likitoci suka faɗa. To. To taya mutum yake gane yana dauke da cuta? Eh to abin da bincike ya nuna, bincike na manya-manyan likitoci na duniya. Na farko idan ma mutum ya kamu da cutar to baya gane cewa ya kamu da ita sai bayan kaman kwana 14. Alama na farko kuwa ita ce zai ji ya kamu da zazzabi mai ƙarfi, sannan zai rinka tari akai-akai, tarin ma kuma mai nauyi, zai rinka jin kasala, sannan kuma zai rinka samun sarkewar numfashi, numfashin sai rinka nauyi da ƙarfi, zai rinka jawo numfashin. To mutum ya kamu da cutar coronavirus kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To akwai wani kariya da mutum zai kare kansa daga kamuwa da cuta? Wai, kullun likitoci suna ta kan zuwa ci gani da ko ruwan nan abu da zo jiji. Yawwa, kina gani? Yana da kyau yawan wanke hannu akalla so 6 ko so 7 a rana. Yadda ake wanke hannu ka samu sabulu, idan sabulu bai samu ba sai kai amfani da toka, saboda duk wani datti da yake hannunka ya fita. Kina gani ko? Yawwa, zuba mun ruwan. Kina gani? Kinga idan kika yi haka to hannu ya fita kenan. Tas, idan sabulu bai samu ba sai ke amfani da toka, toka wannan da ake girki da shi. In kika taba tokan haka sai a dirza hannun, a dirza hannun. Yawwa, zuba mun ruwa. Yawwa, to kiga in kika yi haka to hannunki ya tsaftata kenan. Kin tsaftace hannunki tas. Kuma a duk lokacin da aka ji tari ko kuma dan atishawa haka ya kama ka, ba kyau kai amfani da yatsinka wajen kare atishawan ko tarin. An fi so kai amfani da hankici mai tsafta ko kuma kai amfani da nan cikin hannunka kai ko tari. To in kuma akwai hankici sai kai amfani da hankici, tsaftataccen hankici wajen karewa. Ji wannan da kyau. Bayan haka ki kaurecewa yawan shiga taron jama'a. Taron mutane idan aka yi, wato ba a san wane ne ke da lafiya ba, kowa ba da lafiya. To a kiyaye, a dan takaita yawan shiga taron mutane saboda kariya. Wannan dalilin shi yasa aka hana ku zuwa makaranta, saboda a dan kiyaye na wani dan lokaci kalilan. A kiyaye yawan taba hanci, yawan taba ido, hannu da datti matsala ne. Allah ya kiyaye mu. Ke ma wanke hannun. Wanke. Yawwa. Cucudawa. Yawwa. Ke ma zo dauki sabulu. Yawwa. Yawwa. Yawwa, DJ. To Allah ya kare mu. Amin fa.